don duniya bai dame shi ba inda ka zauna kai rayuwa. To mun yi rayuwa sosai, muka yi secondary school tare da shi. Bayan nan sai ya riga ni towa kasar Egypt. To ni ne daga nan sai jonin mu sai rabu daga nan, kuma sai na tafi Sudan. Bayan na tafi Sudan akwai yan uwa kuma ba zan manta da su ba. Akwai Malam Muktar mai kima, wakili kenan shi, basarake ne yanzu, shi ya sauke na Sudan. Har na gama rayuwar Sudan ina ni dai mutane suna ta kukan rayuwa da wani dai ban san wahalar rayuwa a Sudan ba, saboda wurin shi na yi istidafa hakinsa na zauna da waye mun motsa ɗan musu shekara 2 na tare a Sudan. Kuma shi ne yake gadi na duk abin da ke goyin da abin da zai faru na hakokin makaranta, shi zai yau ba tare da wani ko ijra'ati min ko aiki min nake bin shi ko wani waye ba, saboda shi ma alkur'ani ne haɗa mu tare da shi a makarantar malam Zanjan. So duka wannan mutanen da nake karanto ma dukkan wanda mu'amala ya haɗa mu tare da su, duka alkur'ani ne yake haɗa mu gaba ki daya tsakanin mu da su. Muka zo muka rayu Sudan da karshe kuma Allah ya kaddara bari na Sudan yayi, na bar kasar Sudan. Bayan na bar Sudan da koma Najeriya. Na manta ban gaya ba, a baya an kai ni koyon ɗinki tun 2003 a Najeriya. Ina aka yi ka tsaya ka koya ko kuma? Na koya na iya ɗinki tun a lokacin. Sai dai kawai ka san yawwa, sai dai kawai ka san da abin da ka riga ka bar shi da shekara ɗaya zai iya barinta da shekara 3 ko shekara 4. Amma na koya tun 2003 aka yi, tun 2003 nake yawo tsakanin gurin masu yin ɗinki a wannan rayuwa. So a Lagos kenan lokacin da ina Lagos. So sai menene faru, sai bayan na koma Najeriya zan kuma koyon aikin hannu. Akwai aikin da ake yi da hannu, ake yi ba noma irin aikin hannu da kasan fulawa ce ake zuba ta da hannu da zare da hannu ba. Bayan na bar Sudan kenan na koma Najeriya 2016 na koma Najeriya. Ya biya mun kuɗi ka je mun koya aiki. Koyi wannan aiki. Aka yi ni shago a Fage. Da aka yi ni shagon Fage, mutanen kirki su yan Fage yan Daura ne, sun shago su suke specializing irin wannan aiki. Na zauna aka biya kuɗin koyon aiki na fara koyon aiki a gurin su, na koyi aikin, na iya kuma sosai na iya. Yanzu idan aka ce za a baka aiki za ka yi? Zan yi, amma ba da lokacin yi yanzu. Na iya wannan lokacin, na iya wannan aikin ba. Kan iya zuba ma aiki a riga, za ka ce mashin ne shi da hannuna. So a wata 3 aka yayi ne. Wata uku. Kuma shi boss ina wanda ya koya min aikin yana, in ya ga bidiyon nan zai tabbatar ya yayi ni. Zo a shago ka ce to daga yau an yayi ni, wanda ya kawo aiki ba ni riga in dinga nima dinga cin gashin kai. Kullum zan je Fage zo na yi aiki na tashi, zo na aiki na tashi na koma gida. So wani ɗan bangare daga ɗan cikin gwagwarmayar rayuwa ke ko. Bayan nan ana haka sai malamin Daura ke ba shawara ke cewa ya kamata ka koma ka tafi Egypt ɗin, ka koma Egypt ɗin. Ita kokarin ya za a yi lokacin visa tana wahala. Kamar yanzu? Lokacin visa tana wahala, sai dai na samu kontak akwai malam Imran da gidan malam Kandar. Aka ba shi yin aikin mu'adala. Daga nan kenan? Ina Najeriya aka ba shi Najeriya shi yana. Lokacin ai wahalar shigowa Egypt take. A wannan lokacin ba kamar yanzu ko mutum yana kwanciya ɗaki ya gada ma yana so ya shigo Egypt jibi zai shigo. Lokacin za ka yi shekara kana neman visa ba ka samu visa ba. Ce takardun ka ba su zama ready ba, waye kaza. So a hakan ma
sai da takarduna suka wajen shekara ɗaya